mun kalli tasirin aljani ashik ga matar da take da aure idan ta yadda aure ya kubuce mata to tasirin shi yana tasiran tuwa zuwa ga duk wanda ya aure ki sai ya mutu ya rasa rayuwarsa wannan abu ne sananne ga duk wanda ya san hadari na jinnil ashik ga mata waɗanda suke da aure kuma ya riga ya aure su har ya fito da su daga gidan mazajen su yana haddasa musu wannan matsalar kaga mace duk wanda ya aure ta sai ya mutu ko arzikinsa ya lalace ku je ku yi bincike masu kalamu da sauraron mu wannan shine kashi na hudu na biyar kai a cikin bayanan da muke akan jinnil ashik yana da kyau mu lura mu gane waɗannan alamomi da za mu faɗa da kuma waɗannan cututtuka da yake haddasawa mata a gidan aurensu alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam barkanmu da kasancewa a cikin wannan gida namu na darul ilaj tare da ni Dr. Ammar ibn Daud alhamdulillah wannan bayanai da muke yi da dama al'umma suna saudaren wannan bayanan kuma suna karuwa da abubuwan da muke bayyanawa game da wannan matsala domin akwai alamomi da yawa wanda muka bayyana wa mutane sai daga baya suka gane cewa suna da wannan matsala ta jinnil ashik kuma sun nemi mafita Allah ya ba su lafiya daga wannan matsala din insha Allah daga ciki mun yi magana akan yadda jinnil ashik yake ya yake aljani ashik yanda yake samun mutane sannan mun yi magana akan matsalolin da yake haddasa wa yara mun yi magana akan matsalolin da yake haddasa wa maza mun yi magana akan matsalolin da yake haddasa wa ƴan mata yau kuma za mu yi magana akan matsalolin da yake haddasa wa matan aure duk da cewa abun za mu takaita shi ne domin misali lokacin da kika riga kika yi aure kina da majinnil ashik din to abin da yafi kyautuwa shine ki je ki saurari bidiyo na kasan wannan bidiyon wanda muka yi magana akan bidiyon da yadda yake tarayya da ƴan mata to maybe lokacin kina budurwa yana tare da ke kika saurari wannan bidiyon zai baki labarin cewa lokacin da kina budurwa kina da shi ko baki da shi idan kin tabbata kina da shi falilla alhamdu duka wannan matsaloli to sun gamu da ke ko sun faru da ke sai ki nemi magani yanzu kuma lokacin da kika riga kika yi aure waɗannan matsalolin da yake haddasa miki lokacin da kika yi aure na farko zai diga haddasa miki wato daukewar sha'awa zai diga haddasa miki daukewar sha'awa zaki ji bakiya sha'awar namiji ya kusan mijinki ya sadu da ke sannan zaki diga samun cewa bakiya sha'awan lokacin da mijinki yake saduwa da ke zaki diga jin zafi da radadi a bakin farjinki wannan alama ce sa'annan kuma zaki diga mafarkin cewa wani namiji ya sadu da ke wani namiji ya sadu da ke har kin biya bukatun ki a cikin mafarki kuma sannan zaki diga fifita tarayyar ki da namiji a cikin mafarki sama da namijin ki ya sadu da ke ma'ana in an sadu da ke a cikin bacci sai ki ji kin fi jin dadi kin fi gamsuwa da haka a madadin mijin ki ya zo ya sadu da ke wannan alama ce ta jinnil ashik wannan daga ciki akwai wasu bangarori da za mu iya cewa sihiri ne za mu iya cewa sihiri ne ko kuma ture ne na aljani to amma dai duka muna kiran su ashik ne domin duka soyayya ce take sa kowanne yayi abin da yake so a kanki in ma ya so ki dan soyayya ta gaske babu ma wata soyayya tsakanin mutum ma da aljani to dan haka wannan alamomi ne da suke nuna cewa akwai jinnil ashik tare da ke sannan na gaba shine lokacin da ya riga ya ci gaba da tarayya da ke to lallai ki sani cewa zai yana haddasa miki yana zama a cikin mahaifarki yana samun guri a cikin mahaifarki idan ya zauna zai yi gida ne zai yi kafa daularsa a cikin mahaifarki inda zai ci gaba da rayuwa da iyalansa a cikin mahaifanki to daga nan kuma za a diga samun matsala na in an samu ciki sai ya zube sai ya tuntsarar da shi
in an samu ciki sai ya tuntsarar da shi, ko kuma idan ya zo ya tarar da cikin a jikinki sai ya hau kan cikin sai ya zauna sai ya danne, shi ne ake cewa kwantaccen ciki, wanda wannan cikin sai ya tsaya ya ƙi gaba ya ƙi baya. Duk abin da za a yi na magani a asibiti ba zai yi aiki a kansa ba. To wannan cikin sai ya shekara 7 shekara 10 kina tare da shi, ke baki haihu ba, ke kuma bai bari wannan cikin ya zube ba, yana tare da ke. Wani lokacin za a iya haifar yaron sai ya zama ruwa biyu, rabinsa mutum rabinsa aljani, ana samun haka. Wannan kenan. Wani lokacin kuma sai ya toshe bakin mahaifarki, idan ya toshe bakin mahaifarki mani ba zai daga gudana ciki ba. Duk yanda za a yi ba za ki taba ɗaukar juna biyu ba. Matsalarsa kenan da haɗarinsa da yake haddasa wa mata. Lokacin kuna ganin da wasa da wasa yake rayuwa da ku, da wasa da wasa yake mu'amalanta ku, ɗaukewar sha'awa kuna ganin ta ba komai ba, saurin inzali da kuke fama da kina ganin shi ba komai ba, rashin son namiji ya kusance ki kina ganin shi ba komai ba, to a haka ne har zai kawo wannan matakin a tattare da ke in baki nemi magani ba. Sannan na gaba shine a lokacin da kike da auren ma kuma sai yana haddasa miki cewa rikicewan al'adanki ba zai dawo daidai ba. Lokacin da kina da budurwa yana tare da ke, wannan matsalolin da suke faruwa da ke to duka ba za ki bar su ba, za su yi ta faruwa da ke. Sannan kuma idan an zo wannan kan lokacin yakan haddasa miki lokacin da kika haihu, idan kika haihu kina shayar da yaro, so sai daga haddasa miki gashin kanki sai yana kakkarewa yana zubewa a lokacin da kike shayar da jariri, wannan alama ce ta jinnil ashiq. Za mu tattaro alamomin gabaki ɗaya, za mu gaya muku su wajen guda 25. To wannan ma alama ce ta jinnil ashiq, wanda za ki ga kina ta yin amfani da wasu mayuka da wasu waye don ki gyara gashinki, amma fa ba zai dawo daidai ba sabida matsala ce ta jinnil ashiq tare da ke. Sannan na gaba shine matsala ta gaba da yake haddasawa ga matan da suke da aure shine kullun za ki kasance cikin kunci da mijinki, za ki ji kina yawan jin fushi ko kyamatar wannan mijin, haka zalika shi ma din. Za ku yi ta yawan rigingimu tsakaninku wanda ba a sanin menene tushen wannan rigimar, me ya usulinta. Rigima ce wata ba ta da asali, idan an yi ta daga ƙarshe sai ku zo ku daga tunanin wai ya aka yi wannan matsalar ta faru, ya aka yi aka yi haka, babu dalili babu hujja, sai dai kawai a ce Allah ya kiyaye. Kuma in an ce an bari gobe ma sai wannan matsalar ta ƙara faruwa, duka yana haddasa waɗannan matsaloli domin shi baya so a zauna, baya so ki zauna da mijin ne, baya so ki zauna da mijin ki yi rayuwa da shi, burinsa ku rabu. To don haka waɗannan kaɗan daga cikin alamomi da illoli da yake haifarwa ga matan da suke da aure. Idan ku kalli kula da wannan tare da ku, yana da kyau ku nemi magani, ku nemi magani. Don haka mai fama da irin wannan matsalan abin da ya kamata ki yi shine yana da kyau ki dawwama a cikin karanta ayatul kursiyu, kuma ki dinga karanta suratul baqara a cikin gidan da kike, domin duk gidan da ake karanta suratul baqara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shaydanu aljanu duka ba sa iya su shiga cikin wannan gida su zauna. To don haka kuma yana da kyau ki nemi habbatu sauda, ganyen magarya, ki hada su a karanta suratul baqara kafa 1, fatiha kafa 7, falagi da nasi 41 a kan wannan hayaki, sannan a diga zaitul kuru'i ko zaitul zaitul fijil, ki diga tura da jikinki da yaranki, za a samu mafita insha Allahu. Ku yi mana sharing don wannan bidiyo domin ya isa zuwa ga al'umma. Na ku Dr. Ammar Sahibul Asrar.